a tsaya inda ake kafin zuwan mu kotu kara da na yi abu hukuncin Justice Liman har sai abin da Supreme Court ta yi. Aminu Ado Bayero shi ne sarki, ba ko wanda ya isa ya fita shi daga wannan gidan ko gidan da za mu shiga. Hukuncin kotun ɗaukaka ƙara kamar yadda ta ba da shi yana nan a tsaye, babu inda ya je, ba kuma abin da aka yi masa. A batun dambarwar masarautar Kano abu ne da yake ci gaba da ɗaukar ɗumi musamman tsakanin ɓangarorin biyu da kowane ɓangare ke kirarin cewar shine halastaccen sarki a Kano. Magana ce akan batun shari'ar masarautar Kano inda sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero da mabiyan shi ke kirarin cewar shine halastaccen sarkin Kano. Haka kuma abun yake a bangaren sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi II da shi ma ke kirarin cewar shine halastaccen sarkin Kano. Hukuncin kotun ɗaukaka ƙara ya zo da wani salo da al'umma suka kasa bambance ya abin yake. Kusan wasu suna kallon cewar wanda ita a hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi tana magana ne akan cewar a koma a tsari na farko kamar ta rushe duk wani hukunci da aka yi a baya. Idan kuma aka ɗauki abin ta hakan to hakan yana nufin an dakatar da duk wani hukunci da aka yi na sanar da ko kuma tabbatar da Muhammadu Sanusi II a matsayin sarkin Kano babu wannan hukunci. Ma'ana dai ana nan a yadda ake kafin gwamnatin Kano ta dawo da Muhammadu Sanusi II, wanda hakan yake nuna cewar sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero shine halastaccen sarki a Kano. To sai dai ta wani bangaren kuma hukuncin yana nuna cewar shine halastaccen sarki a Kano. To kusan dai an shiga rudani na kasa bambance wane ne halastaccen sarki a Kano. Mabiyan sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero na cewa Aminu Ado shine halastaccen sarki. Haka kuma abun yake bangaren mabiya sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi II da su ma ke kirarin cewar sarkin Kano Muhammadu Sanusi II shine halastaccen sarki a Kano. Bayan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ya fita a wannan makon, Alhaji Aminu Babba dan Agundi wanda jigo ne a masarautar Kano musamman bangaren sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi bayani dangane da hukuncin da kotun ta fitar. Na nemi a dakatar da hukuncin kotu don kar gwamna ya ci gaba da bawa Lami da Sunusi Lami da kuɗin albashi da kuɗin mu na jama'a. Abin wannan hukunci na wannan kotu da aka yi wanda muka je wancan na ƙarshe. Prayer ta biyu shine wanda ba sa faɗa a tsaya inda ake kafin zuwan mu kotu ƙara da na yi abu hukuncin Justice Liman har sai abin da Supreme Court ta yi. Hukuncin Justice Liman kowa ya san shi maintenance status quo, abin da aka ce ai maintenance status quo, wannan doka da sun bi wannan doka ma duk wanda ba za a yi ba. Amma kafin nan Aminu Ado Bayero shi ne sarki, ba ko wanda ya isa ya fita shi daga wannan gidan ko gidan da za mu shiga. Ba ma neman rigima, ba ma neman komai, mu abin da muke so abu dokar ƙasa, dokar kotu. In an yi wannan a zauna lafiya. To sai dai a bangaren gwamnatin Kano, kwamishinan shari'a na jihar shi ma ya yi magana a madadin gwamnatin Kano, wanda har ma ya bayyana matsayar gwamnati dangane da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi. Hukuncin kotun ɗaukaka ƙara kamar yadda ta ba da shi ran 10 ga watan 1 shekara ta 2025 yana nan a tsaye, babu inda ya je, ba kuma abin da aka yi masa. Kawai abin da aka yi shine dakatar da zartar da wannan hukunci har sai kotun da ke sai Allah ya ta fito da matsayarta. Wannan kuma ba wani abu ne sabo ba, don haka ne muke amfani da wannan dama ne kira ga waɗanda suke yaɗa labarurruka marasa tushe da kalamai waɗanda ka iya tunzura 'yan ƙasa musamman al'ummar jihar Kano da su daina yaɗa irin wannan jita-jita. Abin tambayar shi ne yanzu wane ne halastaccen sarki a Kano? Alhaji Aminu Ado Bayero ko kuwa Muhammadu Sanusi II? Amma dai a iya cewa hukunci na ƙarshe wanda kotun ƙoli za ta fitar shine zai zama raba gardama, wanda kuma idan an ci gaba da bibiyar wannan kafa ta current analysis a dandalin YouTube to za ku ci gaba da samun sharhi akan manyan labarai da suke faruwa daga sassa daban-daban na duniya da suka haɗar da ilimi,
tarihi da al'adu, tattalin arziki, siyasa, nishadi da makamantansu. Kada a manta idan wannan ne karan farko da aka haɗu da wannan tasha tamu, muna fatan za a yi mana subscribe kuma za a rika yi mana share da kuma like na abubuwan da muke wallafawa domin samun su da zarar mun wallafa. Mun gode.